shugabannin ƙasata, fahimci zalunci ya yi kanta, a zukatansu ba su fahimta, sun ga zaga ne manufata, sun ga zaga ne manufata. Da idan an taɓa kaka cara, sai ka jefa da kaiwa ƙara, take yanke ake saurara, abi ma haƙƙi ka ji kara, yanzu an daina a ƙasata, yanzu an daina a ƙasata. Sai addu'a a ƙasata. Al'ummar ƙasata, manya yara guje makaranta, da mazan mu zuwa har mata, wajen tsoron Allah a zukata, muje yin addu'a a ƙasata, muje yin addu'a a ƙasata. Talakawa da masu kuɗin mu, har da ko shugabannin ƙasar mu, har da ko maluma na ƙasar mu, har da ko sarako na ƙasar mu, mu haɗe kai mu gyara ƙasata, mu haɗe kai mu gyara ƙasata.
kasar mu akwai kwastan 'yan sanda